أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن صلى الله عليه وسلم جاء ليلة التاسعة والعشرين بني في قرة ربا حين دلاري من شهر رمضان كندا ورمضان ستة ركعات ركعة دن ركاة دو عرقوين جاء في كل ركاة دن ركاة سو يترم بفاتية يتر الكتاب مرة الحمد عمد سفل هو الله آهد الله سمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له قوناد لاجئ عشرين مرة قل الله سفين ركاة دو عرقو سلام يقوه alamde nga ngu kulu wala wa sifi hindi hindi laji chidi awana bana lao lao kamande tiro garji chake mala ya garji sabina alfa kasirin soro dubu yanu min ya kuti kari ya kuti wa yisalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam bo salatu miya yi dewa suma ya karawo shi ya mwadazo ya rahimu ya rahimu miya tsada wana ala yisa wansa kwa miya yisala mbe kira miya nga lwa alamde lai kamande kuru ranzwa iradanzwa la andi ya kukinga lara wa ratuguna lara wa lara wa yin lura dare kandawa da mazan jiraga wanda inda ya tozuna a sami daiku da duniya inda ya inshallah ala cire indian da ya kabta. to alhamdulillah a kiran daiku ma kala ya man galjaka ne don gawa man wule yayi kala kamberin ya si nan to alhamdulillahi tin galjaka suna wajibu أو آه زكاة الفطرة الصنعة واجبة فرادها رسول الله صلى الله عليه وسلم يا زكاة بانك زكاة دي ودي ودي وران بانك لامي هذا واجب يأون واجب بفرال لسماتيره واجب دي أو ونبي النبي لسراره لجيران صرناهدي على تيره ديت صرناهدي فرال لجيران لسرار لجاي صرناهدي كأنان بانك زكاة دي فرال يا النبي جون على كل كبيرين كم قرة صوي كلاهم فرال aus a girin tada gana so ya kala na horar ka wani yim idiya can ya zai tulu mi dila zai tulu mi yim idiya ran can biya de sai dai idin gawon yim idiya wa yana kyan ba na da ko kala na min ba amma ka idi idin goro ka tambo ma ta tulu mi un sa ka mu e kala horar zakarin wule ko ya kalan kala au un sa ka mu e kala horar hurrin kan be kalan kala horar au abdin kara ya kalan horar

ကကမ်။တတမာာကစအတမကမ။တမာတအတကမ်။မမာာကတကမ်။ကက။ခကခးတကမ။ခတခစစကမ။အတကမ်တမာကကစမရမကကတစနတ်တစလပစလလာတစလ်မကကး။အစပရတတတာလမ်။

Algerin karam ramba jadon karam nara ya Faransan karam jamasin karam amerika karam nan karam biya biya ngal jakala tuli ya difar le kalam la na don kam sada yi ba wa to faldo tambali ne chatulo ne elan mun wa ya chatulo kwa nan boyin ba ni ka kwa e ka mun boyin ba ya nan bero yin ba ba nan bero yin ba ah malam madab aninga zakayin ba ngal jakayin ba be maskin naroyi maskin kam da na wanzu kumbo su a yaba wa kajiri ba rayim fakir kam da wanzu gana yal ngu wuce zana rayim ngani ya yimi. wura ya yimi. li wuro yimi wal marumi kam ngodo nji na yaro yawan kam ngodo nji ni yi kam fa nan min ci sai a zan kawo mi wa ko wuri ko hindiya wani ngal jaka tulu mi a wa tan sini yano bura tiro jiwa bukata njiwa to tiro kam ngodo nji ni yi Kuma iskinin bai ya ya tiro, tun goyi, muskinarun wani, haƙarar Alayi, taimaka zaro. to suwanturo mi, yallonim na waya ya ngallimi, miyoyi ya san masa yin ngallimi, ni gada wani bin daji Alhamdulillah, Alayi, sauwansa, da ya ji, sa’anti a nabi sallallahu na musim

jaka fali fali jaka fi haka amma ga jaka da jaka da yawon nitiro mai maskin na rai man zalla da yi kudu da la'akar da nasana wani ya bayo ala afan kasira Walla ya kabe da waye ba su tsoye lai turje wana wani ala wata yari ci diyo ala wata yari da maskin na rai gini ya rai kamuwa kwan jaba wa jana rai hura rai maskin na rai kam gudu ma rai gudun jini ya rai ala wata yari da ma yamma lera waje ala karin kalaci hoyi da yi hula wa ada kasira ala niro jaka diyo yi jaka yar diyo niro ala ci ko yar turo niro ci ko dubu turo ci ko jaka miliyon turo ni ala niyo kala ci cura janna wallahu ma yala ya? miya yaqbilu kam la ar arzi za kungonje ci kam bo suwa ba ka jire ba ka ji ba na buna ba ka sa korote adamina tara uci turo gamande ka to nam tara hadi ta chando cha dikam ala galu da na jiwa A ah, lamar ala ya rawa? Al ta can do. Wallawa ya ƙabiru, ala nan ta lalata ndiya su kawo. ma yana da ya kam lawarar kun gunje ce, kun bo suwa ya bawa, kajiri ya bawa, kalun lulu ya bawa, sunan jakko ya bawa, jawon jakko ya ba. Ai ma ba, koro don di. Azuma ta can do. Tiya za a ci an gan man garo kiri makirdiji. Ala din nuna yana fil azalai. Wai busu kam lawarar arziki zafiyar je ci. ti ma adade arzi inji ni. ti ya jarab tode ti ya zatsa an gudu kidan makirji sarijiwa ani ti ya arzi ya tsando ala ilamar rama wai la turje ona ngudi ya gari wa sama na ala rawaje mai ya tsala sama sama na ala rawaje malama jayila sama rama to na na ala rawaje ti ala la ngudi yo ti a zinna na nan ngudi ti ya tsando gari ro kido akridji to tiya gari wuro can na ya ramba nan gari wuro can do sa a tala ro gira tiya kira wasa riji wa kuri riji to tala ro yimi zaka zama a tala ro yimi ngal jaka ya tala zama ro yimi am don na yimi a yimi zama bakata cari tandiro ye wande ka mai yaso gari waso am arzi yuzar wari ya zama yimi arriya ma zarawa a zai sada na miyoyi ne muka dima zai izi a kanarai am nan jan mennaro ba, am nan jan ba ra yimi

Min <mimburim> burin burin ganle mi, Timawa kumboi, au, shayir, biya shayirin ganle mi, au, tsult biya alamaturun ganle mi, saman ganle mi, au, tamurin biya da yinon ganle au, akitin biya tuya kiyan biya yan au, zabibin zabim ganle mi, au, dukunin arin aw ganle mi, au, uzarin ra shinkawa ya gauliya mi, au, zurratin ga wur

alai ala rot teriyam yim le rawaja ko mane niu karem kalacci ngal jaka da ko ni ngal yo adin de njumuro sa asem de njumuro shara din dai zakali zakatul fitri di ko takai tani a ko noy manga ngal zakati ni to ala andiro ngal de cha wa yakhruju an al abdi sayyidu kare ay mai gidan zusutuliyana tazanum jin maramba hurdunu min nozmi an samai ne matulu shago nan taladiya ya kalkasu ne on jaddiya ya be min yalla nan koje walla ne ramba to samai ne wangalle wasagiru allazi la mala lahu tazanum gana liman zuwa de ne wangalle mi tazanum di liman zuwa kasu so cidiro walla na kolle karan jungal jo ya anu wa yanzu ban zuwa chatulil liman zuwa wa ya khuruju rajul zakatul fitr an kullu nafsin talzamu nafaqatu

sharati aga mi ni anya nzai wa fa ala din no ina ti ata la ro kiro ko ro ala di kanji mari ro ni akwanzina ti di ti ala jo kare anzu ti ayi ri nji mo nzina do ala ala nji mo ri ni ya ma ko ina sara ti ro yede yim ngal ja ka ti zai ti ro zuani alhamdulillah wa sahabu ikhraj wa izat al hujur yo ramba yim idi yadi

in yi yayin wani yayi dino yayin gare a mura an alama jari da shirka ni de ha ki ta yi suna. yim idi a san biya da biya zuwa a ya bumi shayi ya yi yami dino yayin gare alama zai yayin gare mi a yi nan yim da yim idi la ya banbanci da yawan banbanci gare gare da tandi da yanayin gare yim idi la ya kan babban ba wasuwa sai Idi ni mai idin yi zimiya ladakiru dubu arakwe

Laya a Asyammara, an yi akan kan belejo min ɗariƙin jawo lalai lalimewa, wayar jiyamin ƙara, jawo gada yin walaye wani, yana ila yamba a namiyan walye, ku zai ila yamba a gidi don yi m nuna